ana azumin nan ba wani aikin ake yi sosai ba. Amma dai aka ta samu a rage Allah kawo mana wannan kusan wallahi kai jama'a. Kaga na ba shiru. Na wata ku da wannan ba. Ina ka je wannan ranke da su wannan ina ka je su. Kai ina ka ai ban ga su bane. Ina fista fista daga cire jiya suna ina. Amma ina ci akwai wannan ba Allah ya cire mai. Ai ba wannan aikin ba. Kaga wanda ya cire kai da kace. Yana nan? Wannan abu kuturos din nan. Shi ya ne. Ina wannan bayar su wallahi ne Allah. Da sai kai mu aje sai da shi. Ku da su aiki nan hana ku sai da man ba ta abu. Dan goyin iska ne yaran nan. Ni amaka. Dan goyin iska ne. Bisan nan ne go? Yana cikin nan ya je shi anan. Sannan kuma ku da kunya ba da ta ku iya aiki ya ku takwas a gurin nan ba abin da ku iya ko ga abin da Allah ne ka ta nan ba ku iya ba tsaban iskanci abin da Allah ne wata rana sai labari ba ba jayya wallahi baka shi sai ba ka jayya ko ga wayya tun da ka fito ko an zo aiki kuwa an ga jira ganna haka da haka na sa mutu an zauna kenan ana Allah yunwa nace ji ban karya ba ana azumi manta ne sai ba na wace ran kiska azumin nawa ga sai na manta ne ga zan samu gidan nawa ba ran goma kadan ba a ran goma ka sai me sigarin da ka saba sha ko salamu alaikum amma yau to kuka Allah amma alaikum salam amma alaikum salam bismillah kai kada la gaba da ni ba kai a ba mallan wannan yana kaudalla ka ga da duka mun yaro alkin ka ba yaro ba ya kai ina banda ki iyalai shi yawa kai jama'a to ta da sanda ai sharo na ne ta mu da sanda su project yawa da su project na riga da ba a kari da su project to kudin ka mun ka kosta wallahi dubu biya ka da wace kamar da Allah to ga ana mutum da ci na ka mu am aiki ba da ba da nan da mai dan wake je jin dawo to duk da ba azumi ken ni kuna mamaki to ai ka dawo lala kwance da wannan da bai kai azumi ba kai ba aiki ka ba a ga lokacin da akwai tauri Allah kwance a kwance da ku kiya ba sai ka tabbata a gareji tsaban asara ni ma ka rasa wani irin kan tumake da ai kwace kai ba tare kwance mun nan gurin ba yau ga miki da kike abun nan ka ga maka to da ran maka labarin gareji na sannan kai gareji goma da subhana ke duka ku ba ku sani amma ai da ma biyayya da dai gurgudu ayo ma ka san Allah ga wannan lokacin ya burge You're no. Wannan mahimmi sai ya samu zama. Ya samu zama. Allah ya samu zama wuga. Ka san idan dan zo ka zo bito na ke ba wanda ko da ka da gama min kai gyara mahaifin da Allah a gyara min ka guje ta da Allah wai ka fure to ne za a gyara ka da mun mana to ni ka san ba na taba ka fure to ta fara da
kai lallan daga da ka dauka Kabureto dai zan ba da kuɗin gyara. Ku yadda gyara ta Allah. to ba damuwa An ce gida in kai ce ba ne in dawo. to za ka ba kuɗin ne ko sai ka dawo to shi kenan ba damuwa amma ka san ni ne ubanka to ba ne Saboda ina da inda zan ci wannan. za a gyara ma wasu ba kayan kucin kafure tura Allah Na san wannan ba na zan ɓace za a gyara kafure tura ce ba san kafure tura ba ni ba san irin da Allah ta ra'a wannan garejin ba sai kai hakuri ga wata ranar sai labari a kan jira da boss ka san kafure tura ba yanzu ka gan shi nan shine kabureto Allah sa gobe ka ce baka san shi ba wallahi Allah ya buga masu fana Salamu alaikum. Wa alaikum salam barka Yawwa barka da zuwa Yawwa an dai. bayan nan ka dai komai normal an gama gyara ta yanzu ma ugan yana cikin nan yana bacci ne kai gida uga kai kira mu kai Sai dan da sauki nake. yawa ban Allah ga hinan zuwa Kai na jin. ai wallahi ita kana irin wannan Kaga an gama aikin na koko dai tun da aka je. aba mala daga baran je in dawo shi ne ka je kai kwanciyar ka Ai na ga ban dade bane na zo na ta kana. to an gama aikin ka kafin dan ka wancan ya buga sabo a sake Ya sabo ne a sake ka Kabureto na dai aka canza sabo ne ba ga kirkira sabo ne fil sai gan shi yayi wani mai an wannan an gurin gyara ne aka tabu mai din ba wai wani abu bane a fugetan nan na wajen da yake haka na kawo shi ke canza ga wannan mai da gani a cikin shi wannan mai din to sai gurin gyara ne Allah kan ya kace wannan ka fugetan ba to tilla Allah ta ka gane masu yan gidan ganuwa to ka ga cikin ne zubai ka ko ya ci da ku ni ne zubai tilla Allah ko din ta na ba za ku da to ka ci ne zubai kudin ka 5,000 Allah kan ya kace wallahi wannan ga fugetan ba za ka biya ba Allah ba da idan ka wance ma abu nan wance mai wance ma abu mutum ka Allah ne isa ba